Ga wasu fina-finan Indian Hausa na musamman daga kamfanin Yusuf Zamani, Jarumta, sannan da akwai Qugiya, na gaba kuma Zunkuta, sannan da akwai Tumfafiya. Mu je zuwa Yusuf Zamani Record domin samun waɗannan shahararrun fina-finan Indian Hausan kai tsaye ka suburbuɗe su akan wayarka ba tare da ɓata lokaci ba. To hanya ɗaya ce tal kamar dai yadda kuka sani. Wato group namu na Indian Hausa, a iya cikin wannan group din ne kawai ake samun duk wasu fasarorin Indian Hausa da suke fita a yanzu har ma da na baya-baya da ka sani kuma ka neme su ka rasa yadda za a ka same su. To kwantar da hankalinka, biyo bidiyo na sannan har zuwa ƙarshen sa. Ga nambobi nan akan wannan bidiyon nawa, duk number da ka ɗauka kawai ka mana magana akan WhatsApp ko kan Telegram ka ce kana son shiga group namu na BIP, group wanda ake suburbuɗe fina-finan Indian Hausa daga kowanne kamfani da yake fasarar Indian Hausa, kama daga Algaita, Sultan, Al Hussein, Yusuf Zamani, Mega, Dilo, Fikira da ma dai sauran kamfanonuwa da suke fassara fina-finan Indian Hausa baki daya. To muddin ka zo ka biya kuɗin ka aka saka number ka a cikin wannan tsarin, to fina-finan Indian Hausa sai dai ma in ka sauke ka tura mu wani, kwarai kuwa sai dai in ka sauke duk wanda kake so zaka iya tura ma kuma duk wanda kake so. Ina yan downloading, ina masu kallon daya wannan damar ta ku ce gaskiya. A maimakon ka tsaya ɓata kanka lokaci kan YouTube ko kan Bidmed kana neman Indian Hausa baka samu, sai dai kai ta ganin tallace-tallacen su da baka gane ma'anan su, to ga nesa ta zo kusa, lallai nesa ta zo kusa. Ka ɗauki namba ɗaya da kake gani akan wannan bidiyo, kamar dai yadda na faɗa a baya, da daren ka mana magana akan WhatsApp za a tura maka 'yan bayanai da 'yan kuɗin shiga, kuma a duk inda kake, a duk ƙasar da kake, karka damu, kawai ka mana magana za a karɓi 'yan kuɗin ka sannan a saka namban ka a cikin wannan group ɗin. Duk wasu fina-finan Indian Hausa na da da na yanzu, sababbi da tsofaffi zaka same su a ciki, sai dai kawai ka kama downloading. Idan ma baka buƙatar saukar da su akan wayarka, to zaka ci gaba da kallon duk wanda kake so ka kalla, kuma da ka kalla zaka iya bashi gu ka sake duba wanda kake so ka ci gaba da kalla. In ka dawo ma duka za ka gansu a ciki, duk wanda kake so. Gaskiya wannan dama ce mai sauƙi gare ku.